Salamu alaikum. Aminu alaikum. Abdulmumin. Kai ne? Kai ne ka zo yi? Kamar Wallahi an yi hutun makaranta ne shine na ce zan zo na yi wata ɗaya. A nan gidan? Za ka yi wata ɗaya? A to gaskiya jira nan ina zuwa. Kamayya. Abdulmumin. Na? Ji an yi hutun makaranta. Wallahi an mana hutu. Gidanku ne kai bashe gidan mijina ai gidanku ne. Ya na ganka da akwati lafiya? A'a. Ni zan iya ci da Abdulmumin ne? Taliya 5 fa yake ci fa. Duk zama. Wallahi shari'a kamar 4 nake ci yanzu. Kaji leda 4 ne Abdulmumin ya rage ci yanzu. To, me ta zaga damba da fada? Leda 4 fa. Mana koyi Abdulmumin guda nawa ke da ba za ka iya ci da shi ba. Kai bai, ai ina gani dai. Ku ci gaba dai da zama. Duka ku dakata ku ji. Ni ba abincin ku na zo ci ba. To me ya kawo ka? Ina wayoyinku. Ku shiga Play Store ko App Store ku yi sacin din Islamic Data Source. Application na farko da za ku shiga direct ku sai data ba tare da an caje ku ko CC ba. Sannan kuma za ka iya siyan katin waya, cable subscription da kuma NEPA bill. Akwai example TV subscription sannan za ku iya juya katin ku ya zama kuɗi duk a cikin Islamic Data Source. Wannan shine application na farko da za ka shiga ka sai data ba tare da an caje ka ko CC ba. Islamic Data Source duniya ne.